Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan kuna bibiyan shafukan sada zumunta na Instagram da Twitter da Facebook wanda za ku ga jaruman wasan Hausa wato Kannywood kamar irin su Hadiza Gabon da Fati Washa da Hafsat Idris da Nafisa Abdullahi. A baya-bayan nan har da sabuwar jaruma wato Maryam Waziri wacce aka fi sani da Laila a cikin shirin labari na. Dukkaninsu an hange su suna saka hotuna a shafukansu na sada zumunta a ƙasar Dubai. A dalilin haka ne ya sa wasu daga cikin jaruman Kannywood fara martani, inda muka jiyo tsohuwar jaruma a cikin masana'antar Kannywood, Sa'adatu wacce aka fi sani da Sa'a Mai Sa'a. Ga dai abin da jarumar ta ce, waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.